san Kano yau mun zo muna marhaba me Kano sarki kai ka kai mu gaba yau ake fatahu Kano a yau jama'a ta Kano mun fito sarkin mu za mu rike jama'a ta Kano Allah shi ya kawo mu yau mu rike Allah sannan mi biyayya ga shi ranar farin ciki ranar fatahu Kano ce jama'a ta Kano yau ranar fatahu Kano sarki Sunusi shi ne ke jagorantarwa ya shigo Kano ya zo ba mu iya tare shi ya taho ne da ikon Allah waje zuwa yau Kano ake samun yanci na kai da tabbaci ne wannan rana ta tarihi muna cikin alherin Allah guda daya ya kawo mu wannan rana muna marhaba Allah idan ya ce za ka yi ko kowa za ya ki shi ne ya soka da alherin sa dumu-dumu Muhammad Sunusi Allah ne ya ce sai da kai jama'a ta Kano ranar fatahu Kano ce jama'a ta Kano yau ranar fatahu Kano sarki Sunusi shi ne ke jagorantarwa wanda bai san ka ba shi ne yake ja da kai kasa gane sirrin ka suna ta fama na binciken ka kullum kai kana ci gaba idan ka gansu zaka gansu suna ta yaƙi sarkin Kano na ce ka rikitar da hankulansu sarkin Kano na ce ka zo fatahu Kano ne jama'a ta Kano ranar fatahu Kano ce jama'a ta Kano yau ranar fatahu Kano sarki Sunusi shi ne ke jagorantarwa wanda ya ja da ikon Allah yana ruwa hakan ya sa na tuno tarihi a baya ma sun musguna wa sarki sun cutar da shi bare to aiko gani wannan ba farauni ba domin kwa annabi shi ma ya ja da irin ya roƙi Allah Allah sai ya tarwatse su jama'a ta Kano ranar fatahu Kano ce jama'a ta Kano yau ranar fatahu Kano sarki Sunusi shi ne ke jagoranta makiyanka su je duk kullum da za su yi domin sarkin Kano lafiya da kai da wancan a yau sarkin Kano ya zo kwato garin sanye fatahu Kano na biyu shi ake yi a nan duk wanda bai bubato ya fice ya bar garin nan na ce fatahu Kano Sunusi yayi jama'a ta Kano ranar fatahu Kano ce jama'a ta Kano yau ranar fatahu